Guguwar Mesa mai karfin iska har 180 mil/awa ta afkawa kasashen Colombia ciki har da Jamaica. An samu rushewan gidaje da gine-gine. Fiye da mutane 5,000 sun rasa wutar lantarki. Mutane da dama sun rasa muhallinsu. Hukumomi na cikin gaggawa don ceto rayuka da kuma taimakawa waɗanda suka rasa komai. Masana sun ce irin wannan guguwar na karuwa saboda dumamar yanayi, climate change, da ke haddasa karfin iska da yawaitar ruwan sama. Jama'a a Cuba da Haiti su ma na shirin fuskantar illar guguwa idan ta ci gaba da motsi. Duniya na ɗaukar dumamar yanayi da muhimmanci. Wannan bala'in na nuni da buƙatar kulawa ta gaggawa. Ku yi comment idan kana gani wannan ya kamata a ɗauke matakin gaggawa kan sauyin yanayi. Kada ka manta ku yi subscribe, ku yi like, ku yi share domin samun sahihin labarai. Mun gode.